بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da fatan duk kuna lafiya masu kallonmu da masu sauraronmu a daidai wannan lokaci. Insha Allah a cikin wannan 'yan mintoci a daidai wannan lokacin ina so in yi wata taƙaitacciyar magana ne akan wani abu, ko in ce wata magana da wani ya yi wanda yake kiran kansa wai asadul islam, wai shi zakin musulunci ne kamar yadda yake da'awa. Magana ce da ya a cikin wani bidiyo da aka sha a shafin su, da ya magana akan Malam Abduljabbar da kuma 'yan shi'a, wadda wannan magana hakikanin gaskiya cike take da abin takaici da abin haushi da abin dariya. Shi yasa Imam Sadiq alaihi salam yayi gaskiya da yake cewa alhamdulillahi allazi ja'ala a'da'ana min alhamqa. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya maƙiyanmu suka zamanto daga cikin wawaye daga cikin wawaye. Wato wannan mutumi ya fito ya yi wasu maganganu, duk da dai bidiyon sun yanko ne sun saka shi a shafin nasu, akwai magana da yawa dai. Almuhim, ita wannan magana da muka ce yayi magana akan Malam Abduljabbar da kuma 'yan shi'a, inda a cikin wannan magana tasa yayi ƙarya ne da sharri da ƙage a ciki. Wato magana cike take da abin dariya da kuma abin takaici da abin haushi, ta inda a cikin wannan magana ya faɗi wasu maganganu da ya zamanto abin aiwa dariya, kamar yadda na faɗa, abin haushi kuma abin takaici. Wato a shekara ta 2019 kusan akwai lokacin da Malam Abduljabbar ya je ƙasar Iraki a garin Fallujah, inda aka ba shi wata tuta a cikin wata tuta lokacin da ya kai ziyara. To wannan bawan Allah ya ɗauko wannan bidiyon ya saka, yana magana yana cewa ya je ƙasar Iran. Ƙasar Iran ta ba shi kwangila da kuɗi don ya zo ya yaɗa aƙidar shi'anci. Wato akwai abin takaici. Kafin in yi magana a kai, bari in sa bidiyon akan abin da wannan bawan Allah yake faɗa. An bayyana yanzu a bidiyo ga Abduljabbar nan ya je sun jijjira masa kiran nan fa da ya san amsa kira, har da bashi tuta domin yada manufansu, da bashi magudan kudade, da bashi wato ainihin kariya da mafaka, saboda a kodayaushe suna kokarin neman wanda zai isar da wannan manufan ne. Kuma me ka tambayi kanka, me yasa duka wannan hayaniyar nashi bai taso ba sai bayan Zazzaki ya gaza, an kama shi an kulle, ba wanda zai isar da wannan manufar, sai shi ya miƙe carab ya ce shi zai iya isar da ita. To muna so mu gaya ma Iran, ku gaya musu cewa na rantse da Allah mazhabin shi'a ba zai karba a Najeriya ba, kuma duk kuɗin da za su kashe wallahi hasaran kuɗi za su yi ta yi. Wannan kwangilan da suka ba mu wannan mutumin, babban hasaran da za su yi sai ya fi na hasaran da suka yi na kan Zazzaki, kuɗin da suka yi. Wannan ita ce magana da kuma bidiyon da muka lura a ƙasa zamu ga ya sa na Malam Abduljabbar lokacin da ake ba shi wannan tutar. Wato abin dariya da takaici da abin ban haushi a cikin wannan magana ɗin da yayi, yana cewa sun ba Malam Abduljabbar tuta da kuma kuɗaɗe kamar kwangila don ya zo ya yaɗa aƙidar shi'anci a Najeriya. Yana danganta wannan magana da 'yan shi'ar Iran. Na farko, wannan yayi ƙarya kuma yayi ƙage, sannan kuma ga jahilci a ciki. Ta yaya? Na farko, wannan bidiyon gabaki ɗaya ba ƙasar Iran aka yi shi ba shi da alaƙa da ƙasar Iran, a ƙasar Iraki aka yi. Wannan abin ya faru ne a garin Fallujah da take ƙarƙashin jihar Anbar a ƙasar Iraki, kusan kilomita 69 daga garin Baghdad, kusan za mu ce kusan arewa maso yamma na garin Baghdad yake garin Fallujah. To a nan wannan sufaye ne su waɗannan, ba 'yan shi'a bane wanda suka ba Malam Abduljabbar tuta, kowa ya san wannan. Ba ƙasar Iran aka yi ba, amma wannan mutumi saboda rashin tunani
da rashin bincika haƙiƙanin al'amura, ko kuma ya sani ya take ya ce a ainihin ƙasar Iran ce wai ta ba Malam Abduljabbar tuta da kwangila don ya zo ya yaɗa aƙidar shi'anci. Na farko wanda ya ba Malam Abduljabbar wannan tuta a wannan lokaci, kowa ya sani wane ne shi, Said Alusi. Ba ɗan shi'a ba ne, ahlus sunna ne kuma sufi ne. Kowa ya san wannan sanannen mutum ne a ƙasar Iraki. Duk wanda ka ce masa sunansa Said Abdulkadir Said Alusi, wanda amma ya fi shahara ne da Muhammadi Abu Salih al-Husaini al-Alusi, kuma shine shugaban majalisar ulama ribat al-Muhammadi a ƙasar Iraki. Duk wanda ka faɗa wannan ya san cewa ba ɗan shi'a ba ne. To na farko wannan mutumin ya yi ƙarya ya ce Malam Abduljabbar ya je Iran ta ba shi kwangila na yaɗa shi'anci. To wannan mutumi gabaki ɗaya ba ɗan shi'a ba ne. Ɗan uwansu irin su Malam Abduljabbar ne, sufi ne, ba ɗan shi'a ba ne ba. Kuma mun faɗa cewa a garin Fallujah aka yi, da yake ƙarƙashin jihar Anbar da ke ƙasar Iraki, kilomita kusan 69 zuwa arewa maso yamma na garin Baghdad. Don haka wannan abin ba shi da alaƙa kwata-kwata da shi'a. Wannan mutumi a Said Abdulkadir Alusi sanannen mutum ne cewa ba ɗan shi'a ba ne, amma saboda rashin son gaskiya da rashin bibiya haƙiƙanin al'amura, ka zo kana yaɗa mutane kana cewa shi'a ne, ƙasar Iran ne. Ka yi wa 'yan shi'a ƙarya, ka yi wa ƙasar Iran ƙarya, saboda wannan mutumi gabaki ɗaya ba ɗan shi'a ba ne. Abin ba shi da alaƙa da shi'a, tuta ce suka bar Malam Abduljabbar, abin da ya shafi tsakaninsu ne wannan. Don haka wannan Said Abdulkadir Alusi gabaki ɗaya ba ɗan shi'a ba ne, sanannen mutum ne a Iraki. Ko a ina suwaye an san shi, ko da Facebook ka rubuta ko Twitter ko waye yana da shafuffukansa, za ka iya bibiyarsa ka san waye, ga hotonsa a mutane su ƙara gani sosai. Wannan kai da ka gan shi ba sai an gama cewa wannan ba ɗan shi'a ba ne, amma ya ɗauko yana ta yaɗa mutane cewa wannan mutumi ɗan shi'a ne, wanda mun san lokacin da aka yi abin baki ɗaya. Kusan ni kaina Allah ne ba zan je lokacin Fallujah ɗin ba zan je gurin ba, saboda lokacin akwai wasu baƙi da abubuwan da suka yi kama da haka, ban samu na je ba. Amma na san duk lokacin da akwai wanda muna tare da su duk sun je, mun san me ya faru a lokacin. Da haka ba za ka yi wa mutane ƙarya ba, mun san duk me ya faru. Wannan mutumi gabaki ɗaya ba ɗan shi'a ba ne. Wannan abu bidiyo da kuke ta yaɗa ba shi da alaƙa da ƙasar Iran gabaki ɗaya, ba shi da alaƙa da 'yan shi'a. Tuta da aka ba ya ka 'yan shi'a suke kawai su ɗauko tuta su ba mutum su ce ya je da awa ko abin da ya kama da haka. Da ka kalli bidiyon, ka kalli yanayin zubin gurin, za ka tabbatar cewa wannan abin ba 'yan shi'a ba ne suka yi. Sharri ne irin naku da ƙarya irin taku. Na farko kaya Malam Abduljabbar sharri, ka ce an ba shi kwangila, an ba shi kuɗi ya zo ya yaɗa shi'anci, wanda ko a gaban Allah wannan kaɗai ya ishe ka masifa a gaban Allah subhanahu wata'ala. Ya tsayar da kai ku yi shari'a kai da shi akan cewa kawai ko yanzu a gidan duniya a zo a ce ma ka zo ka tabbatar da cewa an ba shi kuɗi a wannan lokacin, ko ka tabbatar da cewa nan tutar ba shi aka yi zai yaɗa shi'anci. Wannan tuta ce dai abin da ya shafi sufaye, amma ka ce an ba shi ya yaɗa shi'anci. To anan kaga kayi ƙarya, ko wannan ya ishe ka masifa. Kayi ƙarya, ka masa ƙarya, ka yi wa 'yan shi'a ƙarya, sannan kuma ka faɗa abin da yake saɓanin waƙi. Ko a gaban Allah ba za ka fita ba, saboda wannan abin kawai ya ishe ka masifa. Ka zo kai wa mutum ƙarya ga haƙiƙanin abu, ku ringa juya ƙwaƙwalan mutane, ku ringa kawo musu labari wanda ba haka yake a haƙiƙanin sa ba. Kuma shi ma a daidai wannan gaban nake so in yi jan hankali ga mutane. Ya kamata mutane su zamanto, kullum muna faɗa cewa duk mutum ya zo ya kawo maka labari, musamman irin waɗannan fasikan mutanen, in suka zo suka kawo muku labari, ya kamata mutum ya bibiya, ya kalli haƙiƙanin wannan abin da suka zo suka gaya mai. Wai shin wannan abin da suka gaya min gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Yanzu wannan ya ɗauko bidiyo, ga abin da bidiyon yake magana, ga abin da ya faru yake magana, amma yana danganta wasu mutane, kuma yana yi wasu mutane ƙarya. To ya kamata mutane a irin wannan su ringa koyi da abin da addinin musulunci, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗa a Alƙur'ani, yayi umarni ga mu'minai duk sanda wani labari ya zo, wani fasiki ya zo maka da labari, musamman irin waɗannan mutanen fasikai ne. Duk wanda zai zo ya ringa wannan abin fasiki ne, yana mutane ƙarya da kage da shari, yana ɗauko labarai, yana dangantawa, ya juya gaskiya ta zama ƙarya, ya juya sama ya zama ƙasa. Allah ya yi umarni da irin waɗannan mutanen duk sanda suka zo da labari mutum ya bincika. kamar yadda ya zo a cikin suratul Hujurat, inda Allah madaukakin sarki yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Haka Allah madaukakin sarki yace, in dai ka cika kai imani da Allah da ranar lahira, to duk sanda wani fasiki ya zo maka da wani labari,
to ka binciki wannan labarin ka bibiye shi, haka Allah maɗaukakin sarki ya umarni. Amma mutane gabaki ɗaya da kawai da labari ya zo musu ba sa bibiya, musamman irin waɗannan fasiki ya zo maka da labari kawai sai mutum ya hau. Mutane sun mai da kwakwalwarsu kawai akan iska, mutum kawai sai zai zauna ta shirga ƙarya amma ba za su bibiyi haƙiƙanin wannan al'amari ba. Don haka yana da kyau mutane su dinga sa hankali da tunani a cikin al'amarinsu. Wannan mutumi, wannan bidiyo da ya sa yake cewa Malam Abduljabbar ya je ƙasar Iran an ba shi tuta, to ƙarya yake, ba wata tuta da aka ba Malam Abduljabbar a ƙasar Iran. Wannan bidiyon gabaki ɗaya ba a ƙasar Iran aka yi shi ba, a ƙasar Iraki aka yi shi a garin Fallujah mun faɗa. Ba shi da alaƙa da ƙasar Iran, sharri ne irin na wannan. Don haka ya zama wajibi in dai gaskiya kake nema to ka fito ka bayyana wa mutane wannan fa abin da ka faɗa ba haka bane. Alal aqal ka faɗa musu cewa kuskure kai, duk da bana tunanin ka san komai, amma ka fito alal aqal ka gaya mutane cewa wannan abin kuskure ne, ba haka bane, ga yadda abin yake. Inda yanzu mu da muka sani mun fito mun gaya maka haƙiƙanin yadda al'amarin yake. In kuma ka ƙiji, wannan tsakaninka ne da Allah, tsakaninka ne da Malam Abduljabbar, tsakaninka ne da mutane, tsakaninka ne kuma da 'yan Shi'a, tsakaninka ne da ƙasar Iran. Ya ishe ka bala'i tun a duniya, sannan kuma ranar lahira sai Allah ya maɗaukakin sarki ya tsayar da kai, ya maka shari'a da waɗannan mutane duk da kai wa ƙarya a ciki kai musu ƙage. Wannan bidiyo ba shi da alaƙa da Shi'a, ba shi da alaƙa da ƙasar Iran. Wannan shine abu na farko kuma kusan da nake son in ce akan wannan abu. Sannan ya yi wata magana ita ma abin dariya, yana cewa a gawa ƙasar Iran cewa ya rantse da Allah mazhabin Shi'a ba shi da mahalli, ba shi da mazauni a ƙasar Najeriya, kamar yadda muka kunna a cikin bidiyon nan muka ji. To wannan magana abin dariya ne, sun daɗe suna faɗa. Duk wanda ya faɗi wannan magana sai dai a masa dariya. Kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar Najeriya na cewa wai mazhabin Shi'a ba shi da mazauni a ƙasar Najeriya, har kana rantsuwa da Allah cewa Shi'a ba ta da mazauni a Najeriya. Wannan abin dariya ne, domin kuwa yanzu Shi'a Allah na tuba, waɗannan Shi'a alal aƙalla sun zarce sama da miliyan 15 zuwa 20 kofin haka a Najeriya. To kaga ba buƙatar ka zo kana faɗa wannan magana. Lallai Shi'a cewa kamar yadda kake cewa ka rantse da Allah ba ta da mazauni a Najeriya, lallai mu ma muna faɗa maka cewa billahi allazi la ilaha illa huwa Shi'a tana da mazauni a Najeriya, kuma Najeriya sai ta zama Shi'a gabaki ɗaya, ko kaso ko karka so, ko ka yadda ko karka yadda, kun ki ko kun so, Najeriya mazhabi na Shi'a, mazhabi na Ahlul Bait alayhimus salam, ya maza Najeriya ƙasarsa ce, sai ya zauna zama daram dam Shi'a a Najeriya, ko ku so ko kar ku so. Kuma duk Shi'a za ku yi, sai kun yi Shi'a. In ba ku yi Shi'a ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƴaƴanku sai sun yi Shi'a. In ƴaƴanku ba su yi Shi'a ba, jikokinku sun yi. Muna raye za ku gani, ko ba ma raye ko muna raye, wata ran za ku gani. Wannan abin sai ya tabbata, alƙawari ne na Allah, dole sai kun ga wannan. Kai kanka da kake wannan magana, wallahi ko dai ka zama ɗan Shi'a, ko kuma ka zo ka waye gari ka ga ɗanka ya zama ɗan Shi'a, kuma ba yadda za ka yi. Kuma Shi'a ba a zama daram a Najeriya. Wannan wahalar da kanku kuke, ku daina yaudara kanku da irin waɗannan maganganu. Ba za ku iya rushe Shi'a ta wannan hanyoyin da kuke bi ba, ku dinga ƙarairayi kuna faɗar wasu maganganu da suka yi kama da haka. Wannan ɓata wa kanku lokaci kuke da daƙile kanku. Wallahi in kuna so ma mu za mu ba ku satar amsa daga ce, in dai kuna so ku daƙile Shi'a to ku daina, ku canza usulubi. Wannan hanyar da kuke bi gabaki ɗaya ba za ta kawo ƙarshen Shi'a ba. Hanyar yin ƙarya da ƙage da shari, yanzu irin wannan ka ɗauko bidiyo ga abin da aka yi, ga a ƙasar da aka yi abin gaba ɗaya ka ɗauko shi ka ce a Iran aka yi. Ko kun saba ku yi ta danganta shi a ƙarya, billahi la ilaha illa huwa, ta wannan hanyar dai ba za ku iya maganin Shi'a ba. In dai kuna so ku yi maganin Shi'a, ku nemi wata hanya, duk da dai shi ma ba zai yi ba ku da wata hanya da za ku iya maganin Shi'a. Alƙawari ne na Allah. Maganar da kake rantsuwa kake cewa wallahi ka rantse da Allah Shi'a ba ta da mazauni a Najeriya, mu kuma mun gaya ma Shi'a tana da mazauni a Najeriya, ta ma samu mazauni. Duk wannan abin da yake faruwa cikin wannan 'yan shekarun, mutum nawa ne suka zama 'yan Shi'a? Wannan kaɗai ya ishe ka ishara. Amma ka fito kana rantsuwa kana cewa ba za su zama 'yan Shi'a ba. Kuma muna gaya maka cewa kuna ganin sa da nisa, tarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Insha Allah za ku yi mamaki. Ba za ku iya kawar da Shi'a ta wannan hanyoyin da kuke bi na yin ƙarya da ƙage da shari. Sannan ka yi magana kake cewa wai Malam Zakzaki ya gaza, shi sa Iran ta ba Malam Abduljabbar kwangila. Kana faɗa kana cewa wannan tutar da aka ba wa Malam Abduljabbar cewa tuta ce ta zo ta yaɗa shi an ci. Ban faɗa min cewa wannan ƙarya kake, wannan tuta ce ta abin da ya shafe su na sufanci a ƙasar kuma Iraki akai. Sannan magana ta cewa Malam Zakzaki ya gaza. Duk wanda ka faɗa wannan magana kusan za mu ce ya san in dai mutum ne mai tunani, ko da ba ɗan Shi'a ba ne,
in ya kalli haƙiƙanin abin da yake faruwa a Najeriya tun daga fara da malam zazzaki da kuma abubuwa da suke faruwa da ma 'yan shi'a baki ɗaya, ya san cewa wannan kuna yaudarar kanku ne, kuna yaudarar tunaninku ne, kuna yaudarar mabiyanku. Na farko malam zazzaki babu alamar gazawa a cikin al'amarinsa ko a cikin da'awar da yake, ga baki ɗaya babu alamar gazawa. Nasarori ne masu ke ta tabbata, kai ko daga kan abin da ya faru a waƙi a Zaria da aka yi a shekara ta 2015 zuwa yanzu, abubuwan da suka faru, mutane ci gaba ma aka ta samu a cikin al'amari na shi'anci. Don ƙarfi da aka amfani da shi ba a iya kau da gaskiya da hanyar ainihin ƙarfi ko abin da ya kama da haka. Don haka muna ba ku shawara, malam zazzaki ba ku ga komai ba ma, za ku yi kallo, za ku sha kallo, sai dai ku mutu da baƙin cikinku, za ku mutu ma da baƙin cikinku. Lallai muna ƙara jan hankali mutane su dinga kiyayewa da irin waɗannan mutane da za su dinga ɗauko irin waɗannan bidiyoyi na ƙarya ga haƙiƙanin abin da aka yi, amma a juya magana a ce ga yadda aka yi. Duk da su in ba da haka ba addininsu suna ganin ba za su iya kafa addininsu ba, dole sai sun yi ƙarya, dole sai sun yi ƙage, suna ganin shine zai iya kafa addininsu. Ita kuma ba a iya, ko da gaskiya ba za ka zo ka ce za ka kafa ta da ka zo ka ɗebo ƙarairayi ka ce za ka gina gaskiya. Ba a gina gaskiya sai da gaskiya. Gaskiya ce take gina gaskiya, gaskiya ce take kare gaskiya. Wannan abin da kuke yi ba zai kai muku ba wallahi. Ku daina wahalar da kanku kuna yi wa shi a ƙarya, kuna musu ƙage, kuke ganin kamar cewa wai wannan ƙaryar da kuke yi cewa shine za ta sa ku kawar da shi'a ko ku ga bayan shi'a. Wannan ba za ta sa komai ba, sai dai kamar zai zama to kamar ƙara rura wuta shi'a kuke. Duk lokacin da za ku fito ku ringa irin waɗannan ƙarairayi, kuna yin irin wannan sharri da ƙage da kuce, to a lokacin kamar shi'a kamar wata wuta ce kuke zuba mata ainihin wani makamashi, kuna rura ta da za ta ƙara fantsama. Kuma wallahi za ku sha mamaki, a kusa ba a nesa ba. Wannan alƙawari ne na Allah zai tabbatar da shi. Don haka muna gaya mawa, muna jan hankalin mutane cewa wannan mutumi da ya fito ya wannan ƙarya yake cewa Malam Abduljabbar ya je ƙasar Iran an bashi tuta, to lallai wannan mutumi ƙarya yake. Wannan mutum a bidiyo an yi shi ne a garin Fallujah a ƙasar Iraki, kamar yadda muka faɗa, ba a ƙasar Iran ba. Bidiyon ba shi da ƙasar Iran, ba shi da alaƙa da ƙasar Iran. Kuma abinda da yawa, abinda wasu suna kwakwalwarsu tana toshewa, wato da yawa su suna ɗaukar Iran kamar wai wani kuɗi take ɗebowa ko ta ba wani ta ɗauko ta ce ga kuɗi ka je ka yaɗa shi an ce ko ga abin da ya kama da haka. Wallahi kuna yaudara kanku, ku daina kwata-kwata ku daina wannan tunanin. Ku ne wannan, ku za mu fito wallahi ko Qur'ani za mu fito mu dafa, muna da hujjoji da dalilai a ƙasa da suke tabbatar da biyan ku ake daga ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya tana biyan miliyoyin kuɗi, tana zuba Najeriya miliyoyin kuɗi. Muna da hujjoji masu ƙarfi da ingantattun shaidoji da cewa duk abin da ake ƙasar Saudiya ce take dafa muku, ta ba ku kuɗi. Amma ku kuna ɗaukar wannan kuna ganin kamar Iran ce take. Kana cewa Malam Abduljabbar yana zuwa ya je Iran, ko Malam Zazzaki ya je Iran ta ba shi kuɗi ko ya zo ya yaɗa shi. A ce Iran ba sa wannan, ba irin ku bane Saudiya. Wani yana tunanin wai Iran ce kawai za ta zo ta zauna ta ce kawai take ba ta dinga turo kuɗi ko abin da kamar yadda kuke sawara. Wannan mutanen da aka tara a cikin wannan 'yan shekaru ƙasa da shekara 40, ƙasa da shekara 40, ba zai yi a ce wai kuɗi, tunani ba zai taɓa sawara ba ka ce wannan mutanen wai kuɗi aka ba su, aka tara su. Al'amari ne na Allah kawai, amma ba batun kuɗi ba ne. Magana ce ta ainihin al'amari na Ubangiji. In Allah ya so al'amarinsa, ko an so sai ya tabbatar da shi. Amma wannan al'amari ba shi da alaka da wai cewa ƙasar Iran ita ce ta ɗauko kuɗi take ba, ko ta ba Malam Abduljabbar ko Malam Zazzaki ko abin da ya kama da haka. Walar da kan kuke, ku daina wannan tunanin, dan wahami ne. Ku ne muke da dalilai da hujjoji da cewa a ƙasar Saudiya ita take ba ku kuɗi, kuke duk abin da kuke yi, take ba ku cin hanci da koma menene, take taimaka muku da da'ami da waye. Mu kuwa harkan nan al'amarin shi an ci babu magana cewa wai wani yana ba da kuɗi ko wani yana kaza. Kawai al'amari ne na Ubangiji, haka Allah ya so, ko kun ki so ko kun so sai al'amarin ya tabbata. Kuma wannan shine haƙiƙanin al'amari. Amma wannan tunani da kuke yi shi ma jahilci ne da toshewar basira. Da haka shine wannan magana da nake so in yi a takaice. Wannan bidiyon da mutumin nan ya sa ko suke yadawa cewa Malam Abduljabbar ya je Iran ne, ba a ƙasar Iran aka wannan bidiyo ba, sharri ne a garin Fallujah aka yi a ƙasar Iraki. Da haka ba shi da alaka da Iran, ƙarya ce irin tasu da suke so dole su sai sun gina addininsu akan ƙarya. Suna ganin in ba da ƙarya ba za su iya gina addininsu ba. Sannan ka wannan mutumi baka da, saboda gaba ɗaya baka da kai wata ƙima ilmiya. Inda kana da tunani da ilmi,
ai mun kirawo ka lokacin da kai magana akan kore haihuwar Imam Ali akan Ka'aba. Ina tunanin mun yi magana da kai akan ka fito a zo a tattauna da kai akan wannan matsalar, amma ka gudu ka ringa ainihin kakkaucewa kana kaza da kaza daga ƙarshe ka koma gefe kai shiru. In dai da gaske za ka iya kare kanka ka fito, yanzu ga wannan nayi challenging ɗinka na ce ƙarya ne wannan bidiyon da ka sa ƙarya kake yi a ciki, ba Malam Abduljabbar ba a ƙasar Iran akai ba. In ka isa ka fito ka ƙaryata, ka fito ka ce wannan maganar da na faɗa ba haka bane ba, maganar da ka faɗa ita ce daidai. Sannan matsalar da ka zo ka faɗa ta Imam Ali, in dai ka isa to ka fito ka zo a tattauna da kai. Bidiyon da kai bai fa ba zan iya tuna ba, 'yan mintuna ne, amma cikin minti ƙasa da minti 5 ka yi ƙarya ta fi 20 kuma tana nan a rubuce. In ka isa ka fito ka zo a tattauna akan matsalar haihuwar Imam Ali da aka ce ka zo a tattauna da kai, ka gudu ka koma gefe ka dinga kwana-kwana. In dai da gaske kake ka fito a tattauna da kai. In dai kana ganin kai kana da awa kamar yadda kake da awa kai asadul Islam ne, in dai kai asadul Islam ne, to dan Allah dan Annabi ka zo a tattauna da kai akan wannan matsalolin. Tun wacce matsala ka zo mu tattauna da kai, kowace matsala kake so ka zo a tattauna da kai. Sannan wannan shi ma ina yin tahaddinka cewa ina kalubalanta ka da cewa wannan bidiyon da ka sa ƙarya ne, ba a ƙasar Iran aka yi shi ba. Gashi na yi bayanin a garin Fallujah aka yi, a garin Iraki, a ƙasar Iraki kusa da garin Baghdad. Na faɗa cewa ƙarya kake. Inda gaske ne ka fito ka tabbatar da cewa ainihin wannan bidiyon da gaske kake yi cewa Iran ce ta bada kuɗi a ƙasar Iran ne. Mun faɗa cewa wannan mutumi Sayyid Abdulkadir Alusi a ɗan ƙasar Iraki ne, a garin Fallujah aka haife shi, wanda ya ba Malam Abduljabbar wannan tuta. To kai ma in dai da gaske ne ka fito ka ce ko ka kore ko ka tabbata. In ka kore kamar yadda muka kore, to falillahi alhamd, ka bayyana mutane haƙiƙanin gaskiya da al'amari. In kuma kana so ka tabbatar, ka fito shi ma ka tabbatar, ka ce lalle kana kan bakanka na wannan magana da ka faɗa, lalle cewa a ƙasar Iran aka yi wannan bidiyo, sannan Malam Abduljabbar kuɗi suka bashi wannan tuta, yan shi'a ne suka bashi wannan tuta, wanda ba za ka iya tabbatarwa ba domin mun haska, mun nuna, mun gani, mun bayyana wa al'umma. Don haka wanda yake da hankali da zuciyar karɓar gaskiya zai fahimci haƙiƙanin yadda al'amarin yake. Wannan shine takaitaccen saƙon da nake so in isar ga wannan mutumi a daidai wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.